شيء اي والله يطلع Mr. Mantad, the island, the way I lay down, why not?
lallai ya kamata a ce mu san cewa mutanen Palestine mutane ne kuma ko ba komai mutum dan uwan ka ne imani na addini ko kuma na mutuntaka na kasancewar sa mutum wanda lallai suna da haƙƙi akan mu mu zama yin dukkan wani abu da zamu iya dan ya zama mu taimaka wajen fitar su daga cikin halin da suke ciki alhamdulillah rabbil alamin.